Mata masu biya wa kansu buƙata a wannan zamani suna da yawa, musamman sun fi maza biya wa kansu buƙata. Mace ta fi namiji ƙarfin sha'awa, mace ta fi namiji matsuwa lokacin da take buƙatuwa zuwa kusantar aure. Don haka mukan ba ku shawara kamar haka: kin san aurenki ya matso, to lallai kin aikata istimna'i, ki tashi ki nemi magani. Kin san aurenki ya zo, kin je kin aikata istimna'i, lallai daga yau a daina, saboda matsalolin da yake haifar muku a cikin mahaifarku, matsalolin da yake haifar muku a gabanku, matsalolin da yake haifar muku lokacin da kuka zo mu'amala da mazajenku, ba za ki tabbatar da hakan ba sai lokacin da aka ce yau gaki an kai ki ɗakin mijinki. Shi kuma Allah ya taimaka bai san menene istimna'i ba, ya zo ya kusance ki dan za ki tabbatar da kin zalunci kanki. To ‘yar uwa, ki tashi ki nemi maganin wannan matsaloli da kika haifar wa kanki, domin ki samu waraka daga wancan aikata istimna'i da kika yi. Ki wa ‘yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su ji, su gani, su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya 08067989338.